Sheikh Bello Yabo ya nemi a aika Abdul Jabbar zuwa lahira. Fitaccen malamin addinin musulunci na jihar Sokoto, Sheikh Bello Aliyu Yabo ya buƙaci gwamnatin jihar Kano ko taron al'umma su shirya yadda za a yi domin aika Abdul Jabbar Kabara zuwa lahira. Dalilin ya kasa amsa tambayoyin da aka yi masa wurin mukabula. Sheikh Bello Yabo ya zargi Abdul Jabbar da ƙirƙirar hadisan ƙarya da faɗin wasu abubuwa na ƙarya waɗanda ya jingina su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A don haka ya buƙaci kawai a hallaka Abdul Jabbar, kamar yadda muka samu a wata tasha mai suna Garkuwar Arewa a Instagram. Wannan ya biyo bayan muƙabalar da aka gabatar a yau 10 ga watan 7 shekarar 2021 tsakanin Malam Abdul Jabbar Kabara da kuma malaman Kano. Sai dai malamin ya kasa bayar da amsa ko ɗaya daga cikin tambayoyin da aka yi masa. A cewar Abdul Jabbar, lokacin da aka bashi domin yin muƙabala ya yi ƙaranci, saboda haka bai gamsu da muƙabalar da aka gabatar a yau ba. Sheikh Bello Yabo yana kan gaba wajen malaman da suka nemi a yi zama da Abdul Jabbar akan hadisan da ya ƙirƙira kuma ya danganta su ga Annabi.